Masu kallon da sauraron mu barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zakulo muku sai har labarai daga faɗin duniya. Za mu rankaya wato jamhuriyar Nijar a inda wato Ecowas ta gudanar da taron ta jiya, wanda kuma taron ya mayar da hankali kan jamhuriyar Nijar da ma wasu ƙasashe da aka gudanar da juyin mulki. Sannan kuma za ku ji mu da rahoton cewa mai taron Ecowas zai mayar da hankali wato a kai da kuma yadda aka gudanar da shi a Abuja. Har ila yau kuma ba za mu bar Sahel Alliance ta karkatar da hankalinmu ba, in ji shugaban Ecowas wato Bola Ahmed Tinubu. Hakan ya faru ne, mun kawo muku rahoto a wannan tasha tamu mai albarka. 'Yan ƙasar Nijar sun yi wani gangami a inda suke cin mutuncin wato Ecowas, kuma nuna cewa gwamnatin sojin ƙasar ta fice daga wato ƙasar, wato ta fice daga wato ƙungiyar ta Ecowas. A baya dai wannan ƙasashe guda uku sun haɗe wata ƙungiya a inda ta zamanto kamar kishiya ce ga ƙungiyar ta Ecowas. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labari da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zara mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsabdan jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A jiya ne dai ƙungiyar Ecowas ta gudanar da taronta a Abuja, a inda shugabannin ƙungiyar Ecowas suka gudanar da taronsu a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Wato an mayar da rahoton zai mayar da hankali kan matsalolin da yankin Afirka, yammacin Afirka ke fuskanta, kama daga na juyin mulki da kuma tattalin arziki. Kazalika batun takunkuman da kungiyar ta kakaba wa Nijar na daga cikin batutuwan da aka tattauna a wato taron da aka gudanar a jiya wato Lahadi a birnin tarayyar Najeriya Abuja. Taron Ecowas ɗin da aka yi na ƙarshe ya mayar da hankali ne kan halin da Nijar ta tsinci kanta bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023, wanda ya janyo hamɓarar da gwamnatin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar, wato shugaba Muhammadu Bazoum. Tuni mataimakiyar sakataren harkokin kasashen Afirka ta yamma wato Molifi ta isa Najeriya, inda ta halarci wannan taron kuma ta shiga tsakani kan rikicin shugabancin Nijar da ake ta taɓurza a kai. Ana kyautata tsammanin Misfi wato ta tattauna da shugabannin Najeriya, shugaban Najeriya kuma shugaban ƙungiyar ta Ecowas Bola Ahmed Tinubu da sauran shugabannin kasashen Afirka ta yamma kan yadda Amurka za ta taimaka wajen dawo da mulkin demokuraɗiyya a Nijar, tare da inganta tsaro da zaman lafiya wato a yankin. Ƙungiyar Ecowas dai ta ƙaƙaba wa Nijar takunkumin da dama. Wato ƙungiyar Ecowas dai ta ƙaƙaba wa Nijar takunkumai da dama, abin da ya jefa al'ummar ƙasar cikin mawuyacin hali. Masana kamar Farfesa Jibrin Ibrahim na cibiyar ci gaban demokuraɗiyya da ke Abuja ya shaidawa BBC cewa taron na da mahimmanci sosai, saboda ƙasashe 4 daga cikin 15 da ke ƙungiyar Ecowas ɗin da sojoji ke juyin mulki. Wato a ganinsa dole yanzu Ecowas ta yi nazari akan abin da ya kamata ta yi kan matsalar juyin mulki a tsakanin ƙasashen, sannan dole ta tabbatar da abin da za ta iya don ganin an shawo kan sojojin da suka yi juyin mulki a can su canza ra'ayi domin a koma kan mulkin demokuraɗiyya, da kuma tabbatar da cewa ba a ƙara samun juyin mulki ba a sauran ƙasashen. Farfesa ya ce ba lallai ba ne a yi taron a cire takunkumin da aka sanya wa Nijar ɗin, saboda Ecowas na cewa idan aka janye takunkumin sojojin za su ga cewa babu abin da zai dame su ko ya sa wato ko kuma matsalolin nasu ya kawar kamar yadda wato ake tunani da kuma hasashen yin hakan. Wannan shine dalilin da yasa Ecowas ba ta son ta janye takunkuman da ta ɗagawa ko kuma da ta sanya wa jamhuriyar ta Nijar. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallon sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labari da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zara mun ɗaura su.
Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisala.